Assalamu alaikum. Sunana Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Ina farin cikin sanarwar masoya na cewa ku ci gaba da bibiyan mu a channel ɗinmu na Kannywood Media TV domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Kannywood Media TV. Nagode. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Zainab Sambisa. Muna nan a location film din Sambisa. An fara shooting din film din jiya, yau muna da tu ga kuma angon Sambisa. Kada ku sha'afa kuma kar ku manta. Sunan film din angon Sambisa. Ga director na farko. Ga location continuity ne. Ga oga kwata-kwata kuma. Da gemunsa kamar na suru. Ga babanmu ga cinkin mai gashi. What's up, man? What's up? We did here. Ga kuma abokanan yamu. Za ku iya tuna da wannan dini, su ne masu warwasan biredi. Ga dan Fulani. To ga dogo matan soja. Ne kunin kanwa. Jimo Yakubu. Music. Barkanmu da warhaka, sunana ya mu baba angon Sambisa. Ku ci gaba da kallon Kannywood Media TV domin samun sababbin ayyukanmu. Ku je ku subscribing sannan ku danna kararrawa da zaran mun saka sabo zai zo gare ku insha Allah. Kannywood Media TV channel a YouTube. Kar ku bari a baku labari shi ma nagari.